Wa alaikum salam. Ango ka sha kanshi. Amarya san da zuwa. A sannu sani ina wani. Lafiya lau. Ka tashi lafiya. Lafiya lau. Ya kuma na ganka da tawul a wuya. Balaraba. Kai amma fa kai da can mata. Wallahi Balaraba ke. Balaraba. Sunan sa Figo. Figo sunan yan tamola ne masu buga bal. Okay. Figo. Sannu Balaraba. Amma ka batta a waje? Mu je ciki Balaraba. Nan gidan? Kai ma gidan kake? Anan yake mana Balaraba me haka ne? Mu je ciki. Yawa, sannu Balaraba. Kai? Allah baya bai mai wuka na ba. To me zai maka? Ga tari zai baka? Kai manga haka ake yi. Babu waya babu komai kawai sai ka shigo gida haka. Ya za ka yi ka bari ta zo ta ganna a haka dan Allah dan Allah. Yau kwana uku ina kira mai ka bata shiga. Na kira ni wani turanci ma ke ba na gani. Okay, an yi haka. Wallahi waya ta ce ta samu matsala. Daga nayi caji sai ta zuki. Amma dai ina tunanin zan yi tafiya yau. Nan da kwana uku zan je Abuja ne dan mota mun samu wani mai ne mai arha wallahi zamu je mu dauko muna da yawa. To muka je Allah wajen kwana uku zan yi can dai nake so in je in siyo wata. Amin amin. Amma baka ji ba. Ba ta wannan ake ba. Ka san dai gidan nan. Idan shi na kanka abin ka zai dauka ya kama kake zaune. Ni da gidana? No nake biyan wancan dakin ba sai ringa biyan ka wannan dakin ba. Haba Alhaji. Kawai saboda ka zo da wata mara kamun kai? Kar ka zagi matata wallahi tafi yasta su dubu. Kana yawo da kabura a cikin daki kana magana. Wallahi kuma haka ne fa wallahi tafi yasta. Allah ni ban taba sanin cewa ƙauye akwai irin waɗannan da suka rage ba wallahi. Zawara ce ba ina gaya ma zuwa zan tada bori ba za a yi auren ba. Aka tara munana wai kawo a cikin su zan zaba da ƙarshe ka kawo wannan ba babanta dan giya ne. Allah dan giya ya haifi wannan wallahi. Baka da kanwa ne? Ni wanda kanwa ni kadai ne. A ƙauyen nan naku ba za a sami yar duma irin wannan ne ma ka da ita ba. Kai ni ba ma hukaci bane. Amma za a nema maka yarinya yanzu to ka je ka fara gwada kanka a tabbatar da lafiyar ka kalau sai mu aura maka yarinya kauye. Akwai gara wato wannan ma mara lafiya ma ya dauke ni kenan. A manga da Allah ina da dan kudi a cikin wallet a nan falon kar ka taba min. Ka dauke ni barawo ma. Ni ka dauke mara lafiya? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Musa Ismail, shugabana cibiya ta Darul Waraka. Alhamdulillah za mu ce muna gode wa Allah da yake ba mu gagaruman nasara ga wannan cibiya tamu mai albarka ta Darul Waraka. Haka ta yadda muke ba da magani a kaso 100 kusan 80 suke sha suke warkewa, musamman ma abin da ya shafi abubuwa guda 4. Ma'ana kes na abin da ya shafi masturbation, istimna'i, yi wasa da al'aura don mutum ya biya kansa bukata, da abin da ya shafi toilet infection, gonorrhea, sanyin mara, da abin da ya shafi masail na fayil ma'ana basir kenan, da abin da ya shafi diabetes. To wannan abubuwa su suke haifar da matsaloli ga al'aura ta ɗa namiji, mutum ya ga gabansa ko ya kankance ko baya aiki. To abu na farko shine abin da ya shafi masturbation, istimna'i, mutum ya dinga wasa da al'aurarsa don ya biya kansa bukata. Wannan ba karamin babban matsala bane ta yadda yake haifar da matsaloli da yawa, musamman ma ta yadda duk mai yin wannan masail din duk lokacin da sperm ɗinka ya fita ya tafi wani gurbi zai haifar da illoli makamanta haka. Abu na farko kwayakwayanka ko rayukan halitta za su iya samun matsala. Abu na gaba zai kasance kana yawan yin mantuwa, ko idan mutum ya yi aure daga baya kuma zai samu long sperm ma'ana karancin mani, ta yadda misali mutum ba zai iya a samu rabo ga iyalinsa ba. Abu na biyu akwai abin da ya shafi kuma yana sa kai gaba ya kankance ya koma karami kamar na yaro da kuma saurin inzali. Abu na biyu akwai toilet infection, gonorrhea ma'ana sanyin mara.
irin fitar da farin ruwa, zafin fitsari, yawan fitsari, ko abin da ya shafi mutum yana mu'amala yana saurin inzali, wani yana zuwa ma zai releasing, to wannan ba karamin babban matsala bane. kuma shi ma toilet infection gonorrhea yakan sa gaban ɗa namiji ya koma karami kamar na yaro. abu na uku kuma akwai abin da ya shafi file, ma'ana basir, kamar irin basir wanda zaka ga yake irin rike jijiyoyin al'aura ta yadda mutum zaka ga kwata-kwata baya sha'awar iyalinsa. to da izinin Allah wannan cibiya ta Darul Waraka ta fitar da sahihan magani wanda duk wanda ya amfani da wannan magunguna zai warke. abu na ƙarshe akwai abin da ya shafi diabetes, musamman elda, wayannan lalurar su tafi faruwa da su ta yadda mutum zaka ga kwata-kwata gabansa baya aiki, kwata-kwata baya aiki, wani bashi da wani kuzari. wannan diabetes din yana da matukar problem, yakan taba al'aura. to da izinin Allah duk wayannan abubuwan in dai kana fama da su, wannan cibiya mun fitar da sahihan magani ga su wanda muke tura su fadin duniya. dai inda kake a fadin duniya in dai kana fama da wannan lalura, kaga wannan na masail ne na masturbation, ma'ana kamar irin long sperm, karancin mani, sperm booster ne wannan shi kuma antibiotic ne gashi nan ana. wannan antibiotic din yakan jara jijiyoyin al'aura da abin da ya shafi girmansa. sannan wannan shi kuma na bangaren iyali ne da muke sa shi, natural manpower, ka gan shi na. to duk inda kake a fadin duniya ko insha Allah za mu iya tura maka shi in dai ka turo da kudinka cikin amana. to da izinin Allah za mu tura maka da magani cikin amana. da izinin Allah muna da shago a garin Gombe nan sabon kwalta ta Kagarawal. haka nan muna da shago a garin Kano. idan ka zo dan daga firamare, hannun firamare, akwai plaza Ibrahima plaza, to muna da shago ana. wassalamu alaikum wa rahmatullah.